ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. يانغو مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكان غودية تتبت على الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي يساكي نونا من اللوكتي دون شي قبل درسمونا رمضان. wannan wata na Ramadan wata ne mai albarka doka musulmi abinda ake bukata yayi a wannan wata kafin watan ya shigo ya zamanto cikin shiri zuwa ga Allah subhanahu wataala ya ƙara kusantar mahaliccinsa saboda Allah madaukakin sarki ya girmama watan azumin Ramadan da sauko da littafin alqur'ani a cikin sa shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'an إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين wannan wata na Ramadan wata ne mai albarka shi yasa ma in lokacin watan ya kama wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah subhanahu wataala zai rika kira yana ce ya baqil khairi aqbil ya mai neman alkhairi ka fuskanto ka taho ga watan alheri waya bagi sharri aqsir ya kai mai neman sharri ji tsoron Allah ka takaita ka tuba ga watan tuba ya zo watan gafara watan alqur'ani mai girma watan rahma watan tausayi don haka ya ku bayin Allah kafin watan azumin ramadan ya tsaya darasin mu na gaba mun gwada muku sahabban manzo Allah sukan yi wata shida suna roƙon Allah ya nuna musu Ramadan to kullun kafin Ramadan yazo ya zama ka zama cikin shiri ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki saboda baka sani ba rayuwarka ta iya kaiwa Ramadan na gaba ko ba za ta kai ba ta iya kaiwa mai zuwa ko ba za ta kai ba baka sani ba wata Ramadan a cikin sa akwai daren Lailatul Qadr wanda Lailatul Qadr khairun min alf shahr in kai ibada a ciki ladanka da irin alkhairin da Allah madaukakin sarki zai hada ka da shi yafi wata dubu shekara 80 da wani don haka ya kai bawan Allah ana son ka tuba daga manya-manyan zunubai da ƙananan zunubai Allah yana yawan bayin sa alladhina yajtaribuna kaba'iral ithmi wal fawahish illa Allah suna nisantar manya-manyan zunubai sai ƙananan da ba a rasawa shi yasa manzon Allah tsada da amincin Allah tabbata a gare shi a wani hadisi na wato Abdullahi dan Mas'ud Abdullahi dan Mas'ud yace na tambaye manzon Allah tsada da amincin Allah tabbata a gare shi ayu dhanbi a'zam wani zunubi ne yake girma don nisance shi kada ya rika aikatawa dole ka san meye mafi girman zunubi Abdullahi dan Mas'ud tambaye manzon Allah sai manzon Allah ya ce an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqaka ka sanya wa Allah kishi shirka kowane lokaci musulmi ya nisanci shirka kai ka dan adam ba ka son shirka dukiyanka kana mallaka a ce kai da abokinka ku raba zai yi bai yi ba iyalinka matanka ka shigo wurinta ka same ta da wani a ce minti biyu kana iya ba su minti biyu ya maka shirka ya shiga cikin abin da kake mallaka kai ma baka son shirka don haka mafi girman zunubi shine shirka da Allah Allah ya maka arziki ya maka rayuwa amma har yanzu ba shi kadai kake bautawa ba in ka shiga cikin damuwa ba Allah bane zai fidda kai sai ka nemi taimakon wani dan adam yayi maka bakin ciki ko ya fidda kai daga cikin abin da dan adam bai iya sai Allah yake ya ku yan uwa musulmai Abdullahi dan Mas'ud yace manyan manyan zunubai shine sanya wa Allah kishiya sai yace ya rasulullah summa ayyu bayan nan sai wani zunubi kuma yafi girma sai manzo Allah yace an taqtula wa daka kashe ta an yuqama ma'ak ka kashe danka don tsoron talauci irin abinda lokacin jahiliya ake yi kisa a kashe yaya don tsoron talauci sai yace ya rasulullah sai wanne kuma cikin manyan zunubai sai manzo Allah yace an tuzani halila tajarik kai zina da matan makwabcinka ko yar makwabcinka ka ci amanarsa cikin manyan manyan zunubai ne dole ka kiyaye wannan sai manzo Allah ya karanto wani aya na alqur'ani mai girma Allah ya ce wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsan allati harrama allahu illa bil haqq wa la yaznun bayan Allah na kware su ne wanda ba sa shirka
ba sa kisan rai ba da ainihin wato hakki ba sannan kuma ba sa yin zina yan uwa musulmai mu kiyaye sabawa Allah watan azumin Ramadan mu tuba mu shiga cikin watan tsab ba tare da wani zunubi ko dai ba kuma in mun tuba mu tuban tuba mai kyau ya ayu ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha tuba tuba mai kyau wata azumi wata ne da Allah madaukakin sarki yake kafin tuban bayin sa in mun tuba mun gyara Allah zai gafarta ma ya Allah muna roƙonka ka ba mu ikon shiga cikin wannan wata cikin sa'a ka karba mana ka gafarta mana ka sanya mu cikin waɗanda ake yantawa a cikin wannan wata subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.